أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. al'umman duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu gida mai ɗimbin girma, mai ɗimbin darajoji, gida ne mai albarka, gida ne abin alfahari a gurin al'umman duniya. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri da muke gabatarwa na wannan kilif bidiyoyi da muke turawa a duniya na game da taimako, saboda a yanzu 'yan uwa suna buƙatar taimako na emergency ko ta kowane hali. Wani yana da ciwo, yana da damuwa, yana da matsala, bai san yadda za a iya tashi ya je ya samu malami ba, saboda malaman namu an riga da an gurɓata su, sun gurɓata kansu wa'ansu da kansu. To ga yanzu ga malamai har kan gadonka, har kan ɗakinka, in ka ji ma baka aminta da malami ba, ka ji zuciyarka bai ma baka yadda da shi ba, kawai ka watsa za ka iya, baka ma nemi hiwa ballantana ka ba wa kanka damuwa. Kuma yanzu zamani ne na waya, kana kan gadonka za ka yi waya da shi, ka ji alamun malamin ya kwanta ma a rai, kawai za ka iya gabatar da aikinka. In ka ji bai kwanta ma a rai ba, wani malamin wanda yake tare da kai ma shi zai cuce ka, kuma ka sake tafiya ka runguɗa zuwa gurinsa neman taimako, ya ƙara haɗa maka wata akan wata. Duk abin da yake faruwa kenan. To Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah Ubangiji ya tsarkake mana zuciyoyinmu saboda matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina saurayin da suke soyayya da budurwarsa, suna matuƙar soyayya, aka zo aka ce za a raba su, ko aka zo aka raba su. Muna ɗauke ne yau da raddi mai zafi, mai ƙarfin gaske game da raba ƙauna, raba soyayya. Ƙwarai da gaske, ina wanda yake zaune da matarsa zaman lafiya lau aka raba su, shi ma ya rama. Ina wanda suke soyayya aka watsar da shi, aka je aka kama wani, shi ma ina yake zo ga laƙani ya rama, ko ya sa a rama masa saboda Allah. Ina matar da kishiyarta ta hana ta zaman lafiya da mijinta, take zuwa yau ta je gun malamai a raba su, su ɓata kwana biyu an shirya, kwana biyu an ɓata, kwana biyu an shirya, kwana biyu an ɓata, sa hannu ne. Wannan duk yanda aka yi, yana da kyau ki kai gurin malamai su miki bincike, su gaya miki menene maganin matsalar ki, ga sirri mu dai mun fitar. Sirri ne wannan mai matuƙar rinjaye, mai matuƙar abin mamaki game da raba soyayya. Wallahi, ko ta uban waye soyayya, ko ta ɗa da uwa, ko ta uba da ɗa, duk duniya ba soyayya da ta kai wannan. Za ka raba ta, ƙwarai da gaske za a raba ta insha Allah da wannan sirri. Wannan sirri dai kamar haka da kuke ganin sa, kullum ya amalu ala shakilati, shi ne kuma shi ya sake dawowa. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ga an rubuta, wannan ya kalli gabas, wannan kuma an rubuta shi ya kalli yamma. To haka za a rubuta sunanta a ciki, ita ma sunanta ya kalli gabas a can ƙasa, sunan babban namijin a sama, sunanta ita a ƙasa. Shi ya yi gabas, ita ta yi yamma, ko ita ta yi gabas shi ya yi yamma, amma sunan namiji ake fara sawa a farko. Ƙwarai da gaske. To wannan laya ana rubuta shi a jikin ƙwai ne, ƙwain kaza fara, ƙwan farar kaza. Kaza za a samu, amma fara wacce ta yi sabon ƙwai, a jiki ake rubutawa. Za a hau saman bishiya, sai a buga jeho shi, a samu wani abu da za a buga a kan shi ya fashe, da niyyar ka raba wannan soyayya. Ana yi ne wannan tsawon kwana 3, amma ana gabatar da wannan aikin ne bayan sallar la'asar ko kuma tsakiyar rana, 12 rana. Insha Allah wannan sirri za a ga yadda soyayya za ta tarwatse alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sirri ne wanda za a nemi ƙwan farar kaza, ƙwan farar kaza, kaza wacce aka tabbata fara ce, ba ta turawa ba, to ta gida. To ƙwanta ake samu, ake rubuta wannan sirri a jiki na raba soyayya. A sa sunan ta ya kalli can, sunan shi ya kalli nan, kawai a je a rubuta a jikin ƙwai, sai a hau saman bishiya, sai a kalli ƙasa, sai a
maka shi da ƙasa da niyan Allah ya raba wance da wane, ya tarwatsa tsakaninsu, ko uban waye alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su rabu kuma za su tarwatse, amma kar a yi shi akan zalunci. Duk wanda ya yi shi akan zalunci Allah isa ba mu ba shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.